ba, shi kwa mai haƙuri mun sani na da riba. Ramin mugunta gina shi daidai da gwiwa, ta ya za a ce botiki yayi kama da garwa. Dole na yi tsoro a daji na tattakewa, ba za ka zama gwarzo ba sai kai da kewa. Duk wuya digirin za ka kai ga cewa, mai farin hali jama'a suke karramawa. Ka zama na kowa ka ki hakan ka zama gaiwa, ka tsaya a kan turba kar ka ketarewa. A safa shi ke mage ba ta taɓa shi, masu halin kirki sukan zamo da shi, masu neman aure suke ba da toshi, shi kwa halin